Beats Karama Records. Ki yarda da ni shi ra'ayi riga ne in kika yarda zan baki daga gata ne da gaske sanki nake na tabbata kin gane sirrin da ke ruhina yau ya fito fili ne zana sama yi jira kuma da dewa ban gajiya zane na so bai gogewa a zo ciki gane hakan ne idan da ke a gare ni na tabbata zan samu waraka ne kimin iso in zo fadar ke kauna ta haɓaka a maganar gaske turmishi ne ke jure da ka in ba bike gona gangar jiki a kira na haka ki gane duka zancen yau kwarai ta zarce jiya gasgata ne da gaskiya zama ta zarce maɗi sarauniyar mata ta wakaɗi ke naiwa naɗi kin ji jawabi na kullum are haka so na faɗi ko a cikin dubbai ke zana ware mi taɗi a san ki na yi nisa ba batun cewa in tsaya ki so ki cece ni ba ni so ki nisa da ni dare da rana ko na yi bacci ke na gani ni ba ni shayin so na bayyana kowa ya sani dan gaskiya ke ce ginshiki na duk tsanani kai na kyauta na baki ba zancen ajiya da ina son ki so nake ma sana'arai ki kai ni lambun so shakata a cikin sirri kyautata mini na zama masoyin gaske kwarai dangane na yi niso kogi na so ko zan rasa rai ki fidda ni ba ni kulawar soyayya mere yakan yi amo inda jiki na sakwai ruhi hana ganin laifi su shi yake dauke haushi ki gane duka bugu na zuciyata da ke tashi ina jiran ranar da zaki mini rarrashi dan su hakika ne jini yake biye kwanci naki ya kama ni na zo da tarin alkhairi san kike bani Beats Karama Records.